To masu bibiyanmu ta wannan sashi kai tsaye daga dandalin 'yanci a nan Abuja muke kawo maku zanga-zangar da wasu fitattun mata suke yi a game da batu na rashin tsaro. Sun fito ne domin su nuna damuwarsu akan abin da ke faruwa a cikin ƙasa. Sun tsara cewa za su yi tattaki daga nan har zuwa fadar shugaban Najeriya da ma majalisar dokoki. Amma bayan sun taru 'yan sanda suka zo suka ce masu ba su da izini, ba za su bar su fita daga wannan farfajiya ba. Duk da cewa sun gangami abin mamaki ga yadda abin nan ya dabi yankin arewacin Najeriya, ƙalilan ne na mutane da suka fito wajen wannan zanga-zanga, wanda ke jefa tambayoyi mabambanta. Shin mutanen yankin arewacin Najeriya abin da ke faruwa bai dame su ba ne? Kuma zuwan da 'yan sandan suka yi ƙoƙarin su ce masu ba su isa su yi zanga-zanga ba ya tsorata su. Kusan kowa ya sani a cikin makonnin nan irin abubuwan da ke faruwa daga jihar Sokoto zuwa jihar Katsina zuwa Kaduna zuwa jihar Neja. In ka fara lissafin abubuwa da suka shafi rashin tsaro suna da yawa. An kashe kwamishina a jihar Katsina. Akwai hari da ake cewa 'yan bindiga sun kai a jihar Niger. 'Yan sanda sun ce an kashe mutum 9, amma mutanen garin suna cewa a mutane da aka kashe sun kai 16. Shin me waɗannan ƙungiyoyin mata suke so su ga an yi, musamman akan abubuwan da ke faruwa? Ɗaya daga cikin shugabannin ita ce Zainab. Zainab, na ga ki riƙe da wannan kwali da aka yi rubutu, ana nuna cewa rayuwa a yankin arewacin Najeriya fa rayuwa ce ta mutanen da ya kamata. Me za ki ce game da abin da ke faruwa? To, salamu alaikum Malam Uwais. Abin da kawai zan ce shine rayuwar 'yan arewa tana da muhimmanci. Arewa na da muhimmanci. Uwais, a yau mun fito mu nuna fushinmu ga akan shakulatin ɓangaro da muka ga alamar gwamnati tana yi, ko kuma in ce walankeluwar da ake da rayuwar jama'armu. Wannan me kike nufi? Kin yi Hausa da take amurda, wani bai san ma me kike fahimta ba. To kenan baka iya Hausa ba. In nace walankeluwa, wato kamar ana ta maula da mu ne, a buga nan a buga can a buga can a buga can. Ka fahimce ni? Yau tun ana ɗaukan mana mata ana musu fyaɗe, ana cinikin su kamar ana cinikin awaki. Ta kai yanzu gonakin ma da muke nomawa, ake noma a arewa, ana banka musu wuta. Kai West ta kai yanzu ba ma ɗaukan mutanen ake yi don karɓar kuɗin fansa ba, a'a bindiga aka sa aka ragargaza wa bayan Allah suna cikin bus, sannan aka bi su aka zazzaga fetur aka ƙona. To kaga mu wannan abin ya firgita mu. To amma ita Zainab, gwamnati ta ce tana iyakan kokari, ta gaskiya ba mu gani ba Malam West. Ku daina cewa haka nan. Idan ana yi din za mu ce muna gani. Jami'an tsaron mu mun san cewa muna da jami'an tsaron da ana ɗaukar su a kai su wasu ƙasashen ma su kuma yi abin da ya dace, a fito ana cewa jami'an Najeriya sun yi abin da suka burge. To me yasa a ƙasar nan suka kasa tasiri? Ba su da yawa, maganar kenan ɗaya, ko kuma ba a ba su kayan aikin da ya dace ba. Shi idan za a dinga ciyo bashi, me zai hana a ba bayan Allah nan makaman da ya kamata a siyo, a ba su yi aikin da ya kamata a yi? Sai dai idan ce so ake yi, wato a wayi gari babu arewa, ma'ana kenan a ce mu ba mu da gidan uba a Najeriya, sai dai mu tafi agolanci, inda in an ga dama za a dinga buge mu, ana bin mu, ana buge mu kamar ana buge 'ya'yan awaki. To wannan kam. Yanzu me kuke son gwamnati ta yi kenan? Muna so gwamnati, akwai wasu sojoji, yaran sojoji da 'yan sanda da kwanaki na ji ordinary Ahmed Isa yana maganan cewa bai kamata a kore su daga aiki ba sojojin nan. Yau mu ma muna kiran gwamnati, sojojin nan ba su ishe mu ba, 'yan sandan mu ba su ishe mu ba, ba ku ciyar da su suka koshi ba, ba ku ba su hakkin su ba, amma kuna tura su ana kashe su kamar 'ya'yan awaki. Ya kamata a
taimaki 'yan sanda na ɗaya gwamnati ta reinforcing ɗinsu ta ba su a better package. Waɗanda aka kora yanzu ba mu da lokacin da za a ce sai an ɗauko sababbi an yi training ɗinsu, a dawo da waɗanda aka kora ɗin nan a tura su arewa su taimake mu. Malam Uwais. To shikenan Zainab Bintu Hijab. Bintu Hijazi. Bintu Hijazi. Kai wani hijab kai ka saka min hijabin? Bintu Hijazi. Mun gode. To ni ma na gode. Kunji. Amma ban gama magana ta ba ka katse ni. Kunji ai zaki sake yi idan akwai lokaci. Kunji abubuwan da ta faɗa. A dawo da sojojin nan 2000 da Ahmed Isa yake ta roƙon a dawo mana da su domin yin wannan zanga-zanga. Abin mamaki ɗaya daga cikin waɗanda suke halartar wannan zanga-zanga duk da cewa mutane da yawa ba su fito ba sosai shine Dr. Yahuza Getso. Dr. Yahuza masani ne a fannin harkokin tsaro a tarayyar Najeriya. Tunda akwai bayanai da ita Zainab Bintu Hijazi ta yi musamman batun cewa jami'an tsaro ba su isa ba, a masaniyarka a fannin tsaro me za ka ce akan irin abubuwan da ba ita kaɗai ba da yawan 'yan Najeriya suke yawan ambatawa cewa jami'an nan ba su isa ba? Ai ban matar numfashinka ba. Idan za ka saurari firar da aka gudanar da kakakin hafsan sojoji wanda ya wato wanda ya fira da shi wanda Hassan Kaina ya yi, ya tabbatar da cewar ɗaya daga cikin matsalolin da suke fuskanta shine abin da muka daɗe muna magana, rashin ƙarancin ma'aikata. Kuma mu abin da muke kira ga shi Malam Muhammadu Buhari in bai sani ba ya sani. Wato shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari na Najeriya. Idan a halin da ake ciki zai ba da damar a ɗauki yara guda 40 a kowanne akwatin zaɓe, 'yan shekaru 17 zuwa 22. Akwai su da yawa waɗanda suna nan, wasu sun yi karatu, wasu ba su yi karatu ba, majiya ƙarfi da kishin ƙasa waɗanda suke da buri da ƙaunar ganin an samar da zaman lafiya a Najeriya. Wanda ba su yi karatu ba, a koya musu mai tsimman mara tsimman. Wanda suka yi karatu a koya musu left and right, kuma a ba su bindiga za su tafi su kare ƙasarmu, za su ba da gudunmuwa wajen kare ƙasa. Sannan kuma in ka ɗauki misali, idan mazaɓa tana da akwatu 10, in ka ɗau mutum 40 a kowane akwatu, kaga kana da mutum 400 kenan. Idan ƙaramar hukuma tana da mazaɓa guda 10, kaga zai zama kana da wato za ka samu mutum 4,000 a kowace ƙaramar hukuma. Muna da ƙananan hukumomi 774 a Najeriya. To ko da a ce za ka ɗauki ƙananan hukumomi 500 kawai ko 400, a raba waɗannan ma'aikata tsakanin hukumar DSS, tsakanin hukumar 'yan sanda, hukumar sojoji, a samar da jami'an tsaro. Abin da muke tsoro kuma yake ba tada mana hankali, waɗannan mutane fa waɗanda aka ƙona, ga wanda ma bai sani ba, mutane ne waɗanda suka yi gudun hijira saboda an ƙone musu rumbuna, an ƙone musu gidaje. A kan hanyarsu ta gudun hijira aka tare su, aka kashe su, kuma suna ƙoƙarin fitowa aka cinna musu wuta. Wannan abu yana ƙara faɗi, abu ne da ya fara tun daga ƙauyen ƙayau, muka dinga janyo hankalin hukumomin Najeriya, ya zo ƙauye, ya zo gari, ya zo birane, yanzu ya kai ga halin da muke ciki a Najeriya ko ina ana cikin zaman ɗaɗɗa. Dr. Yahuza Getso, a matsayinka na ƙwararre a wannan fanni, ina matsalar take ne? Don mutane da yawa suna mamakin cewa wannan na faruwa a tarayyar Najeriya. Suna ganin wannan al'amarin bai kamata a ce ya fi ƙarfin gwamnatin Najeriya ba. Ai gwamnati ba ta taɓa cewa ya fi ƙarfinta ba. To ina matsalar take? Kuma wanda ya ce gwamnati wannan abu ya fi ƙarfin gwamnati, sai dai ya zama abubuwa ne guda 3 zuwa guda 5. Na farko, jami'an tsaron nan babu su wadatattu waɗanda za su yi aiki. Waɗanda suke aikin ba a ba su kulawar da ta kamata ta hanyar ba su haƙƙinsu wanda ya kamata, da kuma kulawa da lafiyarsu, da kuma ƙarfafa musu gwiwa ta yadda waɗanda suka samu raunuka a yayin aiki, in wani abu ya faru, a kula da su yadda zai zama wanda suke fagen daga za su ƙarfafa. Sannan akwai matsalar cin hanci da rashawa. Matsalar nan ta cin hanci da rashawa wacce ta yi katutu a tsakanin hukumomin tsaro da kuma dukkanin tsaguna na gwamnati. Matsawar ba mu tashi mun haɗa hannu da ƙarfe an yaƙi cin hanci da karɓar rashawa ba, wallahi babu yanda za a samar da tsaro a Najeriya. Kuma yin amfani da ƙarfin soja ba zai taɓa zama hanya maslaha ba. Wani abu da nake son in janyo hankalin gwamnati, daga bayanai da muke samu mu a matsayinmu na masu bincike akan harkar tsaro, da muke shiga dazukan nan ba inda ya ɓoye mana. Abin da muke sani shine 'yan gudun hijira waɗanda gwamnoni suka yi wa halin ko in kula,
su waɗannan masu riƙe da bindigu sun fara ɗaukar yara majiya ƙarfi a cikinsu suna horar da su, suna ba su bindigogi, su ma suna zuwa suna aikata irin abubuwan da suke aikatawa. Akwai takaici idan wannan matsalar ta ci gaba, wanda yake tunanin ya to Abuja ya zo ya laɓe, to wannan matsala ta fara shigowa Abuja, kuma babu wanda yake da alama ko wata siffa wacce za a gane a ce wannan shine wannan, wannan shine wannan. Mu ba mun fito Dr. Yahuza Getso, ko da yaushe ana maganan gwamnati. Ita al'umma wani rawa za ta taka? Sanin batun tsaro ya fi karfin gwamnati ita kadai, ko da kasashen da suka ci gaba al'umma tana da rawar da ya kamata a ce tana takawa. Idan aka samu jagoranci mai kyau, hanyar da ake samar da jagoranci aka samu akwai shugabanci sahihi ingantacce, babu yanda za a yi al'umma ba za ta ba da gudunmuwa ba. Yaushe ne al'umma za ta karfafa wanda bai da ko wukan yankan albasa a ce wai ya je ya tinkari wanda yake da AK-47 ya kare kanshi? To in har za a iya samun mafita kuma maslaha, ita ce dole mun sani hannu ɗaya baya ɗaukan jinka. Jami'an tsaro su kaɗai ba za su iya wannan aiki ba, sai an haɗa hannu da ƙarfe. To amma ta yaya za ka riƙa ba da bayanai alhalin kai ba a iya tsare maka naka abin da ya shafe ka ba? Masu ba da bayanai mun sha samun waɗanda suka ba da bayanai na tsaro, amma a ƙarshe aka samu 'yan ta'addancin sun iya gane cewar su suka ba da waɗannan bayanan. Idan hukumomin tsaronmu suna ta'ammali da bayanan sirri yadda ya kamata, ai in yau da Yahuza Getso ya zo ya ba da bayanan sirri, bai kamata a ce an ɗauki wannan bayanan sirri an gaya wanda ta shafa ba. Amma da Yahuza, ai hukumomin nan sun fitar da tsare-tsare da hanyoyin da za ka ba da bayani a asirce, ba tare da ma an san waye bayar ba. Sosai da gaske. Mutane da yawa sun ba da bayanin nan ba tare da an gane su ba. Amma mafi yawanci abin da ya karya guyawun al'ummunmu shine rashin wato waɗannan bayanai da suka rinka fita suna kaiwa inda bai kamata ba. Kuma abin da muke ƙara gaya wa gwamnatin Najeriya shine waɗanda suke aikata laifin nan 'yan Najeriya ne, ba baƙi ba ne, kuma duk inda suke kai hari an san su, kuma duk guraren da suke zaune mun sha faɗa kuma muna maimaitawa. Idan hukumomi ba su san inda suke ba, su zo mu taru, mu za mu je mu nuna musu guraren da masu aikata laifin nan suke. Inda gaske ake ana son a ɗauki mataki a kansu, sai a je a yi abin da ya kamata. Yanzu ina son in gaya maka, ina da gari 126 wanda zan iya lissafa maka su yanzu da ka. Waɗannan garuruwa duk inda ka yi tafiya ta kilomita ƙasa da 1.5 daga waɗannan garuruwa, ko rigage ko tungaye ko ƙauyuka, za ka samu mutane rataye da AK-47. Shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari mun yaba mai namijin ƙoƙarin da ya ba da umarni cewar duk wanda aka samu riƙe da bindiga a kashe a harbe shi. Mun ji abin da hafsoshin sojojin Najeriya ya faɗa cewar ya ba da umarnin a kashe su a kawo gawawwakinsu. To mu mun gaji da gafara sa ba mu ga ƙaho ba. Abin da ya sa na ce haka, shi shugaban kasa ya ba da umarni a kisa a kashe wanda aka gani da bindiga saboda a dau mataki don a tauna wato tsakuwa don aya ta ji tsoro. Shi shugaban hafsan sojoji da shi kanshi Irabo da shi shugaban sojojin kasa sun ba da umarni cewar a kashe su a kawo gawasu. Amma sai muna jin shafa labari shuni, labarin kanzan kurege. Me yasa ya zama labarin kanzan kurege? Za a ce da mu yau an je an kashe kwamandojin 'yan ta'adda guda 50. Ina gawawwakin da shugaban sojoji ya ce a kawo? Za a ce an kashe guda 20. Ina gawawwakin da aka kawo? Turji ba shi kadai ne yake da matsala a yankin Zurmi da Shinkafi da Isa da Birnin Magaji da Gwaranyo ba. Ai akwai Damuna wanda shi ma yana nan a yankin Ɗan Sadau tsakanin jihohin Kaduna. Mun gode da bayanan da kai, kuma muna fatan waɗanda kai bayanan domin su sun ji. Allah ya saka da alheri. Masu bibiyar mu, zanga-zangar ce ke gudana har yanzu a wannan wuri. Su mafi yawan mutanen da suka fito wurin nan mata ne, abin da ya bada mamaki kenan. Rahama Abdulmajid tana cikin waɗanda suka shirya wannan zanga-zanga. Shin da kuka zo nan, 'yan sanda sun zo suka ce ba za ku yi zanga-zanga ku fita ku titi ku je fadar shugaban Najeriya da sauran wurare ba, wannan ya ba ku tsoro? Sam bai ba mu tsoro ba. Mun iso nan wajen ba mu wuce mu uku ba, amma mun zo mun sami 'yan sanda da manyan motoci da ƙanana da babura da wane ne duk an taru, kuma ana so a ji bayanai akan mu akan cewa mu abin da muke kallo, ashe Najeriya tana da irin waɗannan 'yan sandan, ba a kai su can bakin daga ba, aka kawo su Unity Fountain su zo su tara Rahama. A yanzu ne muka fara fitowa
kuma abin da dama muka fito mu yi a nan wajen shine mun zo ne mu zo mu zauna ba gudu ba ja da baya, mu ba tsoron makami muke ji ba. Wannan makamin da ya kamata a kai shi inda ya kamata, wanda suke kashe musu kashe mu jami'an gwamnati, idan ba za a kai musu ba aka ce za a kawo mana shi a nan wajen, shikenan sai mu ci gaba da zama. Duk da dai cewa alhamdulillah a cikin 'yan sanda mun samu waɗanda suke da fahimta, suka ce sun zo ne su tsaya su kalla abin da ake yi, ba sun zo ne su tada rigima ba. Kuma alhamdulillah muna fatan cewa mutane za su ci gaba da fitowa su ma a zo a yi irin wannan zaman na lami lafiya, in Allah ya yarda, har sai gwamnati ta tanka mu, har sai kowa ya tanka mu. Abin da nake so, ko da baka tambaye ni ba in yi magana a kai shine, zan yi wani roƙo amma kowanne da hujja. Wani daga cikin shugabannin Najeriya da suka gabata ya taɓa faɗin cewa babu wani insecurity da yake faruwa a ƙasa ya yi awa 24 ba tare da hannun gwamnati ba tare da gwamnati ta sani ba. Bayan wannan maganan mun ji daga bakin shugaban ƙasan da ya gabaci wannan shugaban ƙasan a lokacin da ake fama da wani insecurity a Najeriya, yake cewa a cikin jami'an gwamnatinsa akwai masu ɗaukar nauyin wannan abin. Hujja ta uku shine a wannan shugabancin ma mun ji ana sake cewa ai an gano cewa an san mutanen da suke ɗaukan nauyin wannan ta'addancin. Ɗaya daga cikin bukatunmu shine a matsayinmu na 'yan Najeriya, kamar yadda ake gaya mana wani kalma ko waka ce ko menene a cikin constitution din Najeriya, a ce mana ai gwamnati ta al'umma ce, al'umma gwamnati ne, wane ne gwamnati ne, idan mu ma gwamnati ne a fito da waɗannan mutanen a nuna mana. A daina gaya mana an san su, a fito da su a nuna mana, kamar abin da Dr. Yahuza ke tsaye, in an kashe su a fito mana da hoton su, in an kama su an gane cewa suna da hannu a fito mana da su, a kawo hujja a ce ga su nan. Amma mun gaji da gafara sa ba mu ga ƙaho ba. Daga cikin manyan ajandodin da suka sanya 'yan Najeriya suka tafi billahi lazi la ilaha illa huwa suka zaɓi Baba Buhari, akwai maganan cewa ya zo ya bawa Najeriya ya kare Najeriya, ya bawa 'yan Najeriya tsaro. Shine abin da muka fi bukata. Ba mu kawo shugaban kasa don ya kara mana kuɗin mai, ko ya kara mana kuɗin wuta, ko ya kara mana harajin bat, ko ya ce a'a mu ta yawo muna yin NIN a cikin lissafi ba. Mun kawo shugaban kasa ne saboda ya bamu tsaro, a bamu tsaron. Kin shiga batu da ya shafi siyasa, shi wannan batu ne tattalin arziki. Ina ganin akwai lokacin da zamu ba da fage a yi maganan kare-kare. Yanzu batun tsaro ake yi. Bari mu duba, ku mata ne, mafi yawan waɗanda suka fito mata ne, da akwai maza. In ana rigingimu irin wannan tafi shafan mata da yara ƙanana, me za ki bayyana halin da mata ke ciki yanzu? Dama a duk lokacin da aka ce ana bukatan a kare rayuwa, a sake rayuwa, mata ake bukata a wannan lokacin, saboda mata ke haihuwa, kenan mata suke samar da rai akan duniyar nan, su suke ɗaukar rai a cikin su suke samar da shi. Don haka ba mu ga abun mamaki ba idan aka ce mata ne za su fi fitowa, kuma mata ne za su ci gaba da fitowa. Saboda haka muna ma ƙara kiransu akan cewa mata su fito. Alhamdulillah maza sun fara fitowa daga baya, kuma alhamdulillah kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu. Amma dai abin da muke bukata, muna kira ga jama'a akan cewa su ba mu gudunmawa, su haɗo kai, mu fito kwanmu da kwarkwatan mu. Ba matsala ta bace, ba matsala ka bace, ni watakila ba a taba ni ba, wanda yake boye a gida an taba shi, wanda ake gaya wa kusan a cikin mutanen Sokoton nan 42 ina da tabbacin cewa hala a cikin su akwai waɗanda aka ba wa fatawa cewa kan ma su fito zanga-zanga saboda za a iya kashe su ko za a iya wani abu. Yau ga su nan an kona su. Saboda haka wani magana cewa wai ba za ka fito ba saboda kana jin tsoro, a cikin gidanka ma a tsorace kake. In ana so a kashe ka, binka ake yi har cikin gidanka aje a kashe ka. Me zai hana ba za mu fito mu zo mu tsaya a nan wajen? In ma kashe mun za a kashe mu a cikin mutuncin mu, maimakon ana ɗiba mu, ana mana fyaɗe, ana yanka mazajen mu a gaban su, ana yin duk abin da aka ga dama da mu, ana kashe mu ba, ina ranar sa. Don haka dan Allah 'yan Najeriya a fito a zo a kalli wannan abu. Shugaban kasa ka ba mu tsaro, ka ajiye duk wani abubuwa, a ajiye duk wani abu da ya damu, a zo a ba mu tsaro. Shine abin da muke bukata a yanzu. Mun haƙura daga gowan ajandar. Wassalam. To shikenan, masu bibiyan mu kun ji yadda ta kasance a wannan zanga-zangar lumana da mafi yawan mutanen da ke yankin arewacin Najeriya suka fito, da ma wasu na yankin kudun da suka shiga domin nuna damuwa akan halin rashin tsaro a tarayyar Najeriya, daga arewa har zuwa kudu da ma sauran sassa. Duk da cewa an tsaye da su yi ta a nan, sun yi alkawarin cewa za su sake fitowa domin tabbatar da cewa sun kai kukansu, kuma fata shine waɗanda aka yi domin su sun ji su ɗauki mataki kamar yadda suke bayyana cewa suna ɗaukan matakai. Na bar ku lafiya.